أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. ci gaba da karatunmu na harjin waƙafin harafin mimun ma'ana min jaye kenan a tsangayance tare da ɗan uwanku almajirinku Ibrahim mai sittin Gombe. Wannan lambar waya 08036562312 mun sanya ta ne domin duk wanda ya ga gyara ko kuskure ya tuntuɓe mu kai tsaye domin mu gyara. Idan ba ku manta ba, satin da ya wuce muna magana ne akan yadda harafin minjaye ya yi waƙafi na cikin alƙur'ani gaba ɗaya da nau'o'in shi. Sannan mun tsaya ne akan dakum, ma'ana ɗiflan litablugu a shiddakum, muka ce wadda ya waƙafi da kum shi ɗaya ne. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya, kuma insha Allah duk sati za mu ke ci gaba ne daga inda muka tsaya da izinin Allah, ma'ana duk ranar Alhamis kenan. Yan uwa, idan an samu kuskure a gyara, ijtihadi ne ba wahayi ba, zai iya yiwa a samu kuskure a ciki. Dan haka dekum da wanda ya waƙafi shi ɗaya ne, gashi kamar haka walitukabbirullaha ala ma hadikum shi ɗaya ne da waƙafi. Kum da waƙafi kuma kafin kum ɗin a samu harafin ra ko dai mai fataha ko kisra ko rufu'a ko ɗauri, su 11 ne, ga su kamar haka: أسلحتكم وكزوا حذركم على رجل منكم لينذركم إذ كنتم قليلا فكثركم وسوركم فأحسن صوركم ما خولناكم وراء ظهوركم أو خلقا مما يكبر في صدوركم ذرونا نقتبس من نوركم قد نبأنا الله من أخباركم إليكم كتابا فيه ذكركم ما لا ينفعكم ولا يضركم فاذكروني أذكركم su 11 ne. Sannan an fusakum masu waƙafi su 9. In kuma muka kalli sakum ɗin, iya sakum daga sin abin da ya kai kaulasan da mi'ara sannan aka samu waƙafi su 10 ne. za mu yi gambiza da ba a sakum kenan. Ga sunan kamar haka: an fusakum masu waƙafi su 9 da ba a sakum su sun zama su 10. ila bari'ikum faqtulu anfusakum minkum wala taqtulu anfusakum fala talumuni walumu anfusakum aydihim akhriju anfusakum ummahatikum fala tuzakku anfusakum alladhina amanu alaykum wa anfusakum takhafunahum ka khifatikum wa anfusakum wa nisaakum wa anfusana wa anfusakum fala tazlimu fihinna anfusakum wa sarabila taqikum ba'sakum sakum da waƙafi su 10. sannan li anfusikum su 12 ne, ga su kamar haka: anne shi'tum wa qaddimu li anfusikum in hasantum ahsantum li anfusikum wa anfiqu khayran li anfusikum wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum yawkanantum fi anfusikum lil muqinin wa fi anfusikum latublawunna fi amwalikum wa anfusikum fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum laqad ja'akum rasulun min anfusikum ضرب الله لكم مثلا من أنفسكم قل هو من عند أنفسكم إنما بغيكم على أنفسكم su 12. Idan muka kalli sikum sai mu hada da wannan guda biyu mu ce su 14. wamsahu bi ru'usikum liyuhsinakum min ba'sikum sikum da waƙafi su 14. Idan kuma iya anfusikum ne su 12, bi ru'usikum min ba'sikum sai a ce su 2. sannan sukum anfusukum shi ɗaya ne da waƙafi. wa fiha ma tajtahi anfusukum ma'akum da waƙafi su 5, ga su kamar haka: alam nakum ma'akum innahum la ma'akum la yaquluna inna kunna ma'akum qalu ta'irukum ma'akum wa antum la'alawna wallahu ma'akum. nattabi'ikum shi ɗaya ne da waƙafi. litakhuduha daruna nattabi'ikum yatawaffakum su 2 ne da waƙafi. walakin a'budullaha alladhi yatawaffakum wallahu khalaqakum thumma yatawaffakum. sadiqikum atqikum su 2 ake bada su. ma malaktum mafatihahu aw sadiqikum inna akramakum indallahi atqikum, an lura da kan mai ruwa kafin kum din. sannan lakum masu waƙafi su 47 ne. In kuma aka kalli iya lakum din ana gambiza hada da mislakum sai su zama su 48.
to lakum masu waƙafi su 47 in har da mislakum 48 ga su kamar haka. takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa in tantahu fa huwa khairul lakum fa in tubtum fa huwa khairul lakum sharran lakum bal huwa khairul lakum huwa khairul lakum huwa khairul lakum هو خير لكم وإن تصبروا خير لكم تحبوا شيئا وهو شر لكم من الناس وإني جار لكم عنكم سيئاتكم ويغفر لكم مما أخذ منكم ويغفر لكم نورا تمشون به ويغفر لكم يضاعف لكم ويغفر لكم هؤلاء بناتي هن أدهر لكم فآمنوا خيرا لكم 3 انتهوا خيرا لكم لا تحسبوه شرا لكم وابتغوا ما كتب الله لكم ما أحل الله لكم اليوم يغفر الله لكم ألا تحبون أن يغفر الله لكم فافسحوا يفسح الله لكم وإن تشكروا يرضه لكم عليكم القتال وهو كره لكم أهامنتم به قبل أن آذن لكم أهامنتم له قبل أن آذن لكم أهامنتم له قبل أن آذن لكم فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم ولا تعتذروا لن نؤمن لكم غير مخلقة لنبين لكم وغير ذات الشوكة تكون لكم في الأرض ما لن نمكن لكم رسالة ربي ونسأت لكم رسالة ربي ونسأت لكم 3 عورات لكم فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فأخرج به من الثمرات رزقا لكم إن ينصركم الله فلا غالب لكم ربكم ادعوني أستجب لكم إلا أن يهدي فما لكم فارجعوا هو أزكي لكم غير مسكونة فيها متاع لكم ولما سألتكم من أجر فهو لكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم فستذكرون ما أقول لكم غسنن سو 47 sai a hada da wannan wala ina datun basharan mithlakum shi daya in an hada su kuma su 48 sannan likum su 10 amma ga yadda tafsilin su yake masalul ladina khalaw min qablikum min alladhina utul kitaba min qablikum faqad kadzdzaba alladhina min qablikum su 3 walaw nabiyukum bi khairin min dhalikum بكل شيء عليم ذلكم قل فأنبئكم بشر من ذلكم سوما سوء في ذلكم وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم سوكم سوء أموالكم واسترشدوا شهيدا من رجالكم ما كان محمد صلى الله عليه وسلم نبا أحد من رجالكم wannan su masu biyu to aka dauki iya likum din min qablikum su 3 zalikum su 3 amwalikum su 2 sun zama 8 rijalikum sun zama su 10 in aka dauki iya likum din kenan amma ga tafsilin su nan wannan su 3 wannan su 3 wannan su 2 wannan ma su 2 ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم فقل لي عملي ولكم عملكم a'malukum su 3 amalukum shi ɗaya sai a haɗa sai a ce amalukum da waƙafi su 4 ne amma in aka ɗauki iya lukum ɗin su 7 ne saboda ana haɗawa da bijanahihi illa umamun amthalukum min dunillahi ibadun amthalukum su 2 sai a hada da alhada illa basharun mithlukum in nahnu illa basharun mithlukum lukum wancan su 4 wannan su 2 shida wannan su 2 sun zama su 8 amma kuma an faɗe su bisa ga tafsili wancan su 4 wannan su 2 wannan su 2 sannan sai maulekum da waƙafi su 5 ga su kamar haka balillahu maulekum tahillata aymanikum wallahu maulekum fa'lamu anna allaha maulekum wa'tasimu billahi huwa maulekum ma'awayakum an-nar hiya maulekum su 5 sannan sai makum su 3 da waƙafi asya rabbukum an yarhamakum kulu war'awan amakum qul la tamannu alayya islamakum su 3 da waƙafi sannan sai wa bainakum dan iya wanda ya sawo kenan idan za a hada iya nakum ne wa bainakum su 7 bainakum su 6 in ka hada su 13 sannan ga wannan su 3 in ka hada su 16 sannan ga wannan su 2 in ka hada su 18
sannan ga wannan su hudu in ka hada su 22. nakum gabaki ɗayansu su 22 ne, nakum da waƙafi, amma kuma ga yadda tafsilin su yake. Qulillahu shahidun bayni wa bainakum laqudiya al-amru bayni wa bainakum kafi billahi shahidan bayni wa bainakum kafi billahi shahidan bayni wa bainakum kafi bihi shahidan bayni wa bainakum kalimatin sawa'in bainana wa bainakum la hujjata bainana wa bainakum susu bakwai. لا تنسوا الفضل بينكم وأمرت لأعدل بينكم يوم القيامة يفصل بينكم حاضرة تديرونها بينكم شركاء لقد تقطع بينكم حكم الله يحكم بينكم سوسو شدا دوقفي إلا لمن تبع دينكم وما كان الله ليضيع إيمانكم إذا حلفتم واحفظوا أيمانكم سوسو أكو دوقفي في سبيل الله الذين يقاتلونكم ومن أهل الكتاب لو يضلونكم سوسو بيو لئن شكرتم لأزيدنكم قل بل وربي لتاتينكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وإن قتلتم لننصرنكم سوسو هدو to in aka hada jumlar su duka shine za su bada su 22 wallahu alam. sannan nukum su kuma su hudu ne. fawahidatan aw ma malakatai ma nukum minan nisa illa ma malakatai ma nukum wa ibn sabili wa ma malakatai ma nukum wa in tukhalidun fa ikwa nukum da waqafi su hudu. sannan nikum su ma in aka hada su gabaki ɗayan su takwas ne, amma ga yanda tafsilin su yake. la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum qad farada Allahu lakum tahillata aymanikum su uku. akafartum ba'da imanikum wallahu a'lamu bi imanikum wa aslihu dhata bainikum wa la tu'allimuna Allaha bi dinikum wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum su biyar, da wancan uku aka hada jumla sai a ce su takwas. sannan sai minkum mai waƙafi, wannan kan sanannu ne su 13 ga su kamar haka. ya gushi ta'ifatan minkum alaihinna arba'atan minkum ja'u bilifki usbatun minkum ithnani dawa adlin minkum wa ashhadu dawa adlin minkum warrakabu asfala minkum min fawqikum wa min asfala minkum wa ulul amri minkum fa ulaika minkum ورحمة للذين آمنوا منكم ولكن يناله التقوى منكم يؤذي النبي فيستحيي منكم دولة بين الأغنياء منكم سوسو مشاؤكني دوقفي. sannan sai ankum da waƙafi su hudu. fataba alaikum wa afa ankum liyabtaliyakum wa laqad afa ankum fa kaffa aydiyahum ankum fa inna Allaha ganiyun ankum su hudu da waƙafi ankum. sannan sai nakum su bakwai gabaki ɗaya aka hada jumlar su. kulu min tayyibati ma razaqnakum, wannan su hudu ne. sannan sai a hada da qalu law na'lamu qitalan lattaba'nakum law hadayna Allahu lahadaynakum liqa'a yawmikum hadha inna nasinakum su bakwai. sannan akwai lukum su kuma wannan su biyu. la salladahum alaikum falaqata lukum ila awliyaihim liyujadilukum da waqafi su biyu. sannan akwai aja waw a ce kum kuma ya zanto gashi nan dai wa akhrijuhum min haythu akhrajukum wa bainahum mithaqun nawja'ukum ila al-hudi la yatba'ukum billahi lakum liyurdukum, wannan su hudu ne ake ba da su. adu wallahi wa aduwakum, wannan shi ɗaya ne ake ba da shi. sannan sai alaikum masu waƙafi su 14 ne. inda bari'ikum fataba alaikum min qablikum wa yatuba alaikum ba'da alladhi hurrima alaikum ma harrama rabbukum alaikum yaquluna salamun alaikum kataba Allahu alaikum uzkuru ni'matallahi alaikum fa'tadu bimithli ma atadi alaikum dakhaltum bihinna fala junaha alaikum fakulu mimma amsakna alaikum ma anittum harisun alaikum yuridu an yatafaddala alaikum إلا قليلا أشحة عليكم أو لا تصبروا سواء عليكم والله أعلم. za mu ci gaba daga inda muka tsaya wani satin insha Allahu ta'ala.
Allah ubangiji ya kai ladan wannan aikin ya zuwa ruhin mahaifiyarmu. Allah ubangiji ya jaddada mata rahama. yan uwa sai a yi haƙuri bisa ga abin da aka ji na tuntuɓen harce, saboda haka sha'anin alƙur'ani yake. alƙur'ani littafi ne da ya buwaya ya gagara. muna neman Allah ya mana rahama, ya ƙara mana ikhlasi da sabati a kai. almajirinku Ibrahim Mai Sittin Gombe. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.